Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da lokaci da fatan mun tashi lafiya. Kamar ne muku alƙawarin cewa zan zo in gaya muku token guda uku ko guda hudu da ku za ku siya. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka token wanda ya kamata ka siya dan ka samu kuɗi kai holding. In ka tashi za ka je ka siya metakin, ka siya metakin ka manta da shi a cikin trust wallet ɗinka. Insha Allah ba lokaci kana ɗan duba, babu time kai holding. Aka ce holding ba a bada ka'ida. So in ka siya wannan token din insha Allah za su baka amfani. A cikin wannan bidiyon zan baku token guda uku, sannan ka zo ka sako ka zo ka siya gaming. Wannan kaga ga sunan shi a nan gurin, ga gashi a sama gaming token. So kai kokari ka siya wannan token din insha Allah a wannan yanzu rate din da yake 0.005 ko kuma 0.04 ko 0.042 duk zaka iya siya in yawan nan faduwa zaka iya siya. Yanzu haka a rate ne maka bidiyon ka gani kai kokari ka siya wannan token din zai baka kuɗi insha Allah, amma holding zaka yi. Sannan sai wannan token ko nake so in baka ka siya sai ka zo ka siya wannan token din ma insha Allah in dai ka holding din sa a yanzu a wannan rate din insha Allah very soon wannan token din zai baka kuɗi funda za ka gani ba shantu, sai ka duba shi ka je ka siya shi insha Allah. Sannan ina so in ga muku cewa mutanen da suke da buƙatar ainihin long videos ba za ku iya ku same ni a cikin TikTok direct ba, dole sai dai ku zo idan ku zo cikin profile ina kuka shiga haka arewa computer kenan. In ka je ka shiga TikTok ina ga sunan TikTok da nake amfani da shi, to wannan button kana taba shi haka zai kai ka mai YouTube direct. To a nan YouTube direct din kawai zan zaka dinga subscribe din wannan channel. In ka zo layin videos ga nan za ga update da nake akan harkar cryptocurrency. A nan zaka iya samun update ko kuma wasu abubuwa very soon zan zo in fara koya muku technical analysis da zaka ka koyi harkar cryptocurrency free. Kuma ka sani cewa muna da private group wanda ake koyar da wannan abun. Ka sani cewa abin da zan maka a nan gun da wannan zan maka private ya bambanta. Me ya bambanta? In ka zo a private zan bude maka abin tun daga farko ne har karshe insha Allah. To sannan kuma insha Allah in ka shiga za ka iya sanin abubuwan da kake. Sannan kuma akwai group da muke bada signal. Ita wannan signal kawai za ka zo ka siya signal 10,000 per month. Duk in ka siya wannan signal insha Allah kawai in ka siya ta magana ta riga ta kare, za mu saka a wannan group a wata ake biyan 10,000 naira. So duka ne wanda kake da bukata insha Allah very soon za ka zo kai magana insha Allah kuma zan maka. So na riga na baku wani token, wannan token din ku kokari ku je ku siya su insha Allah holding za ku yi. Nan gaba kuma insha Allah na samu lokaci zan zo baku wanda za ku yi trading a cikin trust wallet. Bi salam, Arewa Computer sign out.